أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يو أصبر 28 ga watan 8 shekaran 2021, a yayin da muke zaman karatun faɗin falalan ahalul baiti a ƙarƙashin wannan ƙungiya mai tarin albarka, ƙungiyar kare martaban manzan Allah da ahalul baiti da sahabban da suka bi manzan Allah da ahalul baiti. Ƙungiyar Safinatun Najati Foundation Asnaf. Kamar yadda muka sani a satin da ya gabata mun yi bayani ne akan waɗansu hadisai marasa kyau waɗanda suka kawo siffofin Allah, wanda siffofin da ba su dace da Allah ba. Wanda a yau ma za mu ci gaba da kawo irin waɗannan hadisai, saboda yana da kyau mutane su san wane ne Allahnsu, amma Allahn da ake nunawa yawanci Allahn da malamai suke nuna ma mutane ko littafai suka kawo suka ce shi ne Allah, to wannan siffofi da suke kawowa ba su dace da siffofin Allah ba. Shi yasa a satin da ya gabata na kawo a takaitaccen bayani game da siffofin Allah, ko kuma game da yadda manzon Allah ya siffanta Allah a takaice, har yake cewa babu mai iya siffanta Allah. Ya ce zukata hankula gaba ɗaya sun kasa kamo Allah, mana sun kasa riskan Allah, tunani ya kasa kamo yaya Allah yake. Babu wanda ya isa ya ce ga yanda Allah yake, ba wanda ya isa ya nuna ga zatin Allah. Kana iya sanin Allah da siffofinsa na ɗabi'unsa. Ar-Rahmanu ne shi, Ar-Rahimu ne, Ar-Ra'ufu ne, yana da rahama, yana da tausayi, yana da iko, yana da kaza. Amma ka ce ga Allah ga tsayu, ga yanda Allah yake a tsaye, in an je ga yanda za a ga Allah, wannan babu halittan da ta isa ta yi wannan bayani. Allah kaɗai shi ya san kansa, babu wanda ya san yanda zatin Allah yake sai shi Allah. Domin ba halitta ba ne, kuma bai kama da wani halitta. Bai yiwuwa a siffanta Allah da halitta, a ce yana da hannu irin namu, ko yana da ido irin namu, yana da ƙafa irin namu, har ma yana jefawa a wuta. To wannan duk gaba ɗaya ba Allah ba ne na Allahu Rabbul Alamin. Siffofi ne na Allah a wasu littafai irin su Bible, aka ɗauko aka jibgo mana mu ma a littafanmu. To yanzu bari mu duba cikin Sahihul Bukhari, a karatunmu na yau a Sahihul Bukhari, Kitabul Isti'izani, a cikin Buhari, kitab na neman izinin shiga. Idan mutum zai shigo gidanka ko za ka shiga gidan wani, sai ka nemi izini, tunda Qur'ani ya ce hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha. sai ka yi sallama kuma ka nemi izini, kuma ya yi maka izinin ka shigo sannan ka shigo.
To wannan kitab za mu duba yau, kitabu na neman izinin shiga gidan mutum, sannan babu badi issalam a babin fara yi ma mutane sallama. To ya zo a haddasana Yahya ibn Ja'far, haddasana Abdurrazzaq an Ma'mar an Hammam an Abi Huraira an Nabi sallallahu alaihi wasallam qal an ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce a duk karatun da za mu yi ku rinka tuna siffofi yanda annabi ya faɗi Allah a wancan karatu da na yi na satin da ya wuce, yanda ya nuna kawai sai dai a siffanta Allah da abin da ya siffanta kansa da shi, ya ce abin nan ahadun samadun lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Shikenan iyakan abin da zaka iya siffanta Allah, amma babu wanda ya isa ya yi ma Allah gurin zama, ya yi ma Allah gida, ya yi ma Allah gari da sauransu, ko kuma ya ce ga yanda kiran Allah yake, ba wanda ya sani sai shi Allah subhanahu wa ta'ala an dalik. To an ce karatu ya ƙariya an Abi Huraira ko? To an Abi Huraira an karɓo daga Abu Huraira anin Nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wai daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ƙala, an ce wai annabi ya ce kalakallahu Adama ala suratihi, wai Allah ya halicci annabi Adamu ne akan suran shi Allah, wato a suran annabi Adamu suran Allah. In dai ka kalli annabi Adamu a tsaye to kaga Allah, mana haka Allah yake. Allah ya halicce shi ne akan suransa a cikin Buhari. Tuluhu sittuna zira'a, a tsawon shi zira'i 60 ne. To kun gani kana iya ma abin nan, kana iya jan hoton Allah kenan a yanda suka kawo nan. Tunda an halicci shi Allah ya halicci annabi Adamu a bisa suran annabi abin nan, a bisa suran shi Allah. So yanda kaga annabi Adamu haka Allah yake shi ma. So ka gani sai kuma tsawon shi zira'i 60. To kaga sai ka ja hoton mutum, tunda annabi Adamu ai mutum ne kuma an ce haka Allah yake. Kaga sai ka ja hoton mutum mai tsawon gaske, mai tsawon zira'i 60, tunda annabi Adamu zira'i 60 ne, kuma an ce akan suran Allah ya halicci annabi Adam. So in kaga suran annabi Adam kaga suran Allah, kaga kai kuma dan annabi Adam suran annabi Adam Allah ya halicce ka kai, yanda kaga kake nan haka annabi Adamu yake, da kai da kunni da ido da hannuwa da kafa, yanda dai ka ganka a tsayen nan haka annabi Adamu yake. Kuma an ce Allah ya halicci annabi Adamu akan suransa ne shi Allah, shi ma Allah kaga hakan yake kenan. So in ka kalli kanka kawai shikenan kaga zatin Allah kenan, wato yanda kake haka shi ma Allah yake subhanahu wa ta'ala an zalik, la ilaha illallah. To sai dai abinda ba su gaya mana ba, ban sani ba ko za su faɗa a gaba, ba gaya mana kalan shi Allah ba, ko baƙin fata ne ko farin fata ne, wannan ba su faɗi ba, amma dai yanda dai kaga Adamu haka Allah yake a karatun da suka kawo subhanahu wata'ala an zalik. Wayo Allah. To sun ce zira'i 60 ne shi, falamma kalakahu annabi Adamu zira'i 60 ne, kuma haka shi ma Allah yake, don Allah ya halicci Adamu ne a nashi suran. Falamma kalakahu, yayin da Allah ya halicci annabi Adam, ƙala sai Allah ya ce masa, idhab fasallim ala ula'ika nafari min almala'ikati julusin, kaje ga taron mala'iku nan can a zazzaune, je ka yi musu sallama. Fastami ma yuhayyunaka fa innaha tahiyyatuka wa tahiyyatu dhurriyyatika,
ka je in ka isa inda mala'ikun suke, mana wai Allah ya ce ma annabi Adamu, ka je ga mala'iku can a zazzaune, ka yi musu sallama, idan ka yi musu sallama sai ka saurara ka ji wace irin gaisuwa za su yi maka, to gaisuwan da suka yi maka ita ce gaisuwanka da zuriyanka. Faƙala sai annabi Adamu ya je ya same su sai ce da su, Assalamu alaikum, sai ce musu Assalamu alaikum, faƙalu sai mala'iku suka ce, Assalamu alaika wa rahmatullah, suka an sami shi suka ce, kai ma Assalamu alaika wa rahmatullah, fazaduhu wa rahmatullah, sai suka ƙara mishi wa rahmatullah. Shi assalamu alaikum ya ce, to amma su sai suka ce assalamu alaika wa rahmatullahi, suka ƙara mishi wa rahmatullahi. Fa kullu man yadkhulul jannata ala surati adama, to duk wanda zai shiga aljanna zai shiga aljanna ne a bisa suran annabi Adam, shi kuma annabi Adamu suransa suran Allah. To falam yazalil khalqu yankusu ba'adu hatta al'ana, to kuma halitta bata gushe ba tana raguwa, tana ta raguwa har zuwa yanzu. Ma'ana Allah zira'i 60 yake, kuma ya halicci annabi Adamu akan suransa shi ma, to Adamu shi ma zira'i 60 ne. To amma kuma daga baya sai mutane suna ta rage tsawo, ana ta rage girma hadde zuwa yanzu. Abinda muka samu kenan a cikin sahihul Buhari, kitabul istizani, babu bada islami. To ku je ku duba, ha inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu ya za a yi a Allah, wayo Allah. To har yanzu dai ya sake zuwa a cikin sahihul Bukhari a kitabu tauhid, babu ƙaulillahi ta'ala, wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nazira. A duba wannan bab, kitabu tauhidi, babi na faɗin Allah da ya ce wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nazira, wasu fiskoki a lahira suna da haske, ila rabbiha nazira, wanda malamai suke fassarawa da cewa suna kallon Ubangijinsu. To, haddasana Yusuf ibn Musa, haddasana Asim ibn Yusuf, al-Yarbu'i, haddasana Abu Shihabin an Ismail ibn Abi Khalid, an Qais ibn Abi Hazim, an Jurair ibn Abdullah, qala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, an ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, innakum satarawna rabbakum iyanan, ranan kiyama za ku ga ubangijinku ido da ido, ga ku gashi kuna kallon shi yana kallon ku. To tun da an riga an gaya maka siffansa, kaman siffa annabi Adamu ne, ma'ana siffa ne na mutum Allah yake da shi in ji su. To shi yasa suka ce Allah annabi ya ce, ƙarya kai ma annabi fa. To shi yasa suka ce wai annabi ya ce za ku ga Ubangijinku ido da ido ranar ƙiyama, tun daga suran shi nan. Ha, lai sawaka. To, har yanzu ba mu ƙyale Buhari ba, har yanzu dai wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nazira, wasu fiskoki suna da haske a lahira kuma suna kallon Ubangijinsu, in ji fassarar malamai, amma ba abin da fassarar yake nufi ba kenan. Da wannan ayan ne suke gani ai za a kalli Allah ranar kiyama, ga ka gashi kuna kallon juna,
wujuhun yawma idhin nadira, akwai fiskoki, wasu fiskoki a lahira suna haske, ila rabbiha nadira, masu fiskokin kuma mana fiskokin, wato masu fiskokin suna jiran sakamakon Ubangijinsu. Shine jira ne ba wai na kallo ba ne, idan sun ji an ce nazira sai suka ce kallo ne, suna kallon Ubangiji. To, a wani sura kake so ka ga shi Ubangiji? Da wani sura kake so ka gan shi? Suran annabi Adamu? Wannan kai kanka ka san ba Allahnmu ba kenan. Allah mai suran annabi Adamu ba shi ne Allahu Rabbul Alamina ba. To, in ka ga Allah lahira da wace ido, da wani ido, da wani a wace sura kake so ka gan shi? Subhanahu wa ta'ala an zalika. So ganin Allah a lahira ba gani ba ne irin wanda mutane suke zato, ga Allah ya ƙura maka ido ka ƙura mishi ido, ba shi ba ne. Da haka ila rabbiha nazira, suna jira, na jira ne nazira, suna jiran sakamakon Ubangijinsu, kamar yadda ya zo can wani wuri inda na Bilkisu take gaya ma fadawanta, take cewa inni mursilatun ilaihi bi hadiyatin fanaziratun bima yarji'ul mursalun. Fanazira wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nazira, ita ma tace fanazira jira, fanaziratun bima yarji'ul mursalun. Tace zan aika ma annabi Suleiman, zan aika ma Suleiman da hadiya, sannan zan jira in ga da menene ‘yan saƙon za su dawo, mana menene zai zama respond ɗin shi, idan suka kai mishi hadiyan zan jira in ga dawowansu, in ga da wani saƙo za su dawo. Kun ga jira, zan jira in ga da wani saƙo ne manzannin da na aika za su dawo, in jina na Bilkisu. Fanaziratun bima yarji'ul mursalun. To shine wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nazira, irin na Bilkisu, masu jiran sakamakon Ubangijinsu, suna jira Allah ya yi musu sakamako. Wannan shine ma'anan shi. To, حدثنا يحيى ابن بكير حدثنا الليث بن سعد عن خالد بن يزيد عن سعيد بن أبي هلال عن زيد عن عطاء ابن يسار عن أبي سعيد الخدري قال to daga Abu Sa'id al-Khudri kala ya ce qulna ya Rasulallah hal nara rabbana yawmal qiyama, muka ce ma manzon Allah, wai su sun ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in ji sahabbai suka ce ma manzon Allah wai sallallahu alaihi wasallam wa alihi, hal nara rabbana yawmal qiyama, shin ya manzon Allah za mu ga ubangijinmu ranan kiyama? Za mu ga ubangijinmu ranan kiyama ya manzon Allah, za mu gan shi? Ƙala, wai sai annabi ya ce, hal tudaruna fi ru'yati shamsi wal qamar, akwai abin da ke cutar da ku a ganin rana da wata, iza kanat sahawa, idan suka yi haske? Ƙulna la, muka ce a'a babu, muna kallon su tangaran. Ƙala, sai manzo Allah ya ce, fa innakum la tudaruna fi ru'yati rabbikum yawma idhin, a ranan ba abin da zai tare ku daga ganin Ubangijinku, ba abin da zai cutar da ku daga ganin Ubangijinku a wannan ranan, illa kama tudaruna fi ru'yatihima, kaman dai yanda ba abin da ke tare ku daga ganin rana da wata, mana ba abin da ke cutar da ku daga ganin rana da wata. To wa inna sami'na munadiyan yunadi, kuma a lahira sai mu ji wani mai kira ya yi kira, liyal haq kullu qaumin bima kanu ya'budun, sai a ce duk kowane mutane, kowane jama'a su je su bi abin da suka kasance suna bauta a duniya. Wa inna ma nan taziru rabbana, mu kuma sai mu tsaya
muna jiran Ubangijinmu. Kenan masu bautan itatuwa sun tafi, sun je sun kama itatuwa, a lahira fa sun bi itatuwa. Masu bautan shanu sun je sun samu shanu, kuma wai da umarnin Allah ne ce kowa ya je ya bi abin da yake bauta a duniya. Shekenan masu bautan macizai sun je sun samu macizai, masu bautan rana sun bi rana, kowa da ya watse. To sai ya rage wayanda su Allah suke bauta, mun yi karatun na wancan satin ko? Sai abin nan sun kawo hadisi irin wannan. Sai ya rage masu bautan Allah wayanda su sai su tsaya tun da nasu Allah bai zo ko ba. Masu shanu, masu gumaka duk kowa ya tafi. Masu bautan mayero duk sun tafi. To sai masu bautan Allah su tsaya su suna jiran Allah ya zo. Shikenan ƙala sai wai manzo Allah ya ce, fayati himul jabbaru fi suratin gaira surati hillati ra'auhu fiha awwala marra. Sai Ubangiji maɗaukaki ya zo masu musulmai a wata sura ba irin wacce suka ganshi a cikin ta ba a farkon lokaci. To kowanne ne suran da suka fara ganin shi a ciki, to sai ya canza sura, ya zo a wata sura daban. To ina ganin ko ya canza suran shi annabi Adamu ne, tunda suran shi halicci annabi Adamu aka ce mana ko, yanzu muka gama karantawa. To sai ya je ya canza wata sura. To idan ya canzo suran, fa ya ƙulu sai ce, ana rabbukum, ni ne Ubangijinku, fa ya ƙuluna, sai musulmai su ce, anta rabbuna, kai ne Ubangijinmu, fala yukallimuhu illal anbiya, ba waɗanda za su yi magana da Allah sai annabawa. To annabawan ne kenan za su ce, kai ne Ubangijinmu, fa ya ƙulu sai ya ce, hal bainakum wa bainahu ayatun, kaga annabawa ma ba su san shi ba. Ya ce, ni ne Ubangijinku, annabawa suka ce, kai ne? Sai ya ce, to akwai alama, hal bainakum wa bainahu ayatun ta'rifunahu, akwai wata alama tsakaninku da Allah da za ku iya gane Allah da shi, wace alama kuke so in nuna muku don ku sanni Allah ne? To yanzu annabawa za su yi tunani a filin kiyama cewa akwai wani wanda zai iya smuggling ya fito a matsayin Allah, ya zo ya samu halitta ya ce shi ne Allah a filin kiyama? Akwai wanda ke da wannan iko da zai wannan smuggling? Ayyo Allah. Kuma Allah ba bacci yake yi ba, balle ya ce a lokacin ya yi bacci ne, sannan wani ya taso ya ce shi ne Allah. To me yasa Allah zai yaudare su ya canza suransa sannan ya zo ya ce gashi shi ne Allahnsu? Kuma ga annaba da kansu sun ruɗe, in ji karatun. Akwai alama da za ku iya gane Allahnku da shi? To faya ƙuluna, sai annabawa su ce, tunda an ce ba wanda zai yi magana ko sai annabawa, to sai annabawa su ce, a saƙu ƙwabri, muna gane shi da ƙwabrin shi. To kaga dai sura annabi Adamun kenan, Allah yana da ƙwabri irin na mutane wanda zai iya nunawa a gane shi ne. Faya shifu an saƙihi, sai Allah ya kware ƙwabrinsa. Ina ji ya sa dogon wando kenan ba, sai ya ɗage wandon ya kwashe ƙwaurinsa, abin nan ya kwashe, ko shi yasa yin zala suke sa wando wanda ƙwaurin shi abin nan wanda bai rufe ƙwauri. Illa wannan karatun ne. To shi kenan dai sai Allah ya kwashe ya buɗe ƙwaurinsa, fa yasjudu lahu kullu mu'minin, sai duk wani mumini yayi ma Allah sujjada. Waya buka man kana yasjudu lillahi riya'an wa sum'a, sai ya saura waɗanda dama a duniya su nema Allah sujjada ne akan riya da suna yi don aji, fa yazhabu kai ma ya sujuda, sai ya je yana son ya yi sujada, fa ya'udu zaharuhu tabakan wahida, sai bayan shi ya sandare, ya zama ƙashi guda ya sandare, bai iya tankwara shi,
ba zai iya sujada ba. Allah ku ji wani karatu kaman a Bible sahihu Bukhari. Sahihu Bukhari na gaya muku babi da kuma na gaya muku kitabu tauhid babu qaulillahi ta'ala wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira. Oh yo Allah. To sai daga Buhari sai Muslim ko? To sai sahihu Muslim, kun da ji yanda aka ce Allah yake, yanzu wannan shine Allah? Malamai ya kamata a tashi a karantar da mutane su san Allahnsu. Amma wannan siffofi da ake kawo ba na Allah ba ne, siffofi ne na Bible. A Bible ake ganin irin wannan karatu. Gashi a manyan littafanmu, kuma an yi magana a ce ba isa a faɗi ba don wa'yancan magabata ne. Yanzu don magabata sun ci mutuncin Allah sai a ce ya yi daidai? Kuma ni idan na mutu ba magabatan nan ne za su min hisabi ba? Allah ne zai min hisabi? Sai in biye ma magabata don sun ɓata suran Allah sai ni in biye musu, in bi irin nasu, kuma gaban Allah nan da suka ɓata zan koma, ba gabansu ba, balle su ce tun da ka bi mu za mu kare ka. To, Muslim. Sahihu Muslim kitabul imani, shi kuma sahihu Muslim kuma kai, na karatun nan ina gaya muku. Littafi kaza, ba kitab na kaza, babi na kaza, ku je ku duba mana. In ma da ba ku san karatun ba, ku je ku duba. In kun gani, ku zo ku gaya mutane fahimtanku. Idan abin da na faɗi ba haka ba ne, ku gaya ma mutane magana kaza da na yi ba haka ba ne, babu shi a littafi. Ko kuma a'a, mun ga abin da ya faɗa, don haka za mu gyara, jama'a ga yanda Allah ba suran Adamu gare shi ba wanda ya san suran Allah sai Allah. Ku gyara ma mutane imaninsu, ku raba su da bautan Allah, ku raba su da kallon Allah a suran da ba nashi ba zuciyan da ke iya kamo suran Allah, ba tunanin da ke iya kamo suran Allah. Idan har manzon Allah da kanshi ya ce babu wanda zai iya gano suran Allah sai shi Allah, to waye kuma? Sai Buhari ne zai fi annabi ko Muslim? Ko da yake an jingina ma annabin an ce shi ya faɗi haka? Idan abin da ake faɗin nan gaskiya ne, ku fito ku taimaki al'umma, ku gaya musu gaskiya. An siffanta Allah a Buhari da Muslim da littafi kaza da kaza ba daidai ba ne, jama'a ku gyara. In kuma ni ne ban faɗa daidai ba sai ku gyara. To da ya sayi Muslim, kitabul imani babu ma'rifati tariqin ru'ya. To babin da za a duba kenan. Wa haddathani Suwaid ibn Sa'id qala حدثني حفص بن ميسرة عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار عن أبي سعيد الخدري أن ناسا في زمن رسول الله صلى الله عليه وسلم أبو سعيد الخدري ya karbo ya ce wasu mutane a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ƙalu sun ce, Ya Rasulallah, ya kai manzan Allah, hal nara rabbana yawmal qiyama za mu ga Ubangijinmu ranar ƙiyama, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzan Allah sallallahu alaihi ya ce, Na'am, za ku gan shi. Ƙala, sai manzan Allah ya ce, Hal tudaruna fi ru'yati shamsi bizahirati sahawan laisa ma'aha sahab. Sai manzo Allah ya ce shin kuna cutuwa idan kuka kalli rana a lokacin azahar, ma'ana rana na tsakiya, kuma sahawan a lokacin da ya fito tangaran laisa ma'aha sahab, babu girgije tare da shi, rana ya fito ba girgije da ya rufe shi kuma gashi a tsakiya daidai cikan rana.
shin akwai abin da ke hana ku ganin shi? Wahal tudaruna fi ru'yatil qamari laylatal badri sahawan laysa fiha sahab, kuma kuna cutuwa da kallon wata, hasken wata a lokacin da ya zama cikakken wata, ma'ana watan daren 15 ake cewa ko daren 14, ma'ana full moon, a lokacin da yake cikakken wata, sahawan ya fito tangaran, laisa fiha sahabun, ba girgijen da ya rufe watan, akwai abin da ke hana ku ganin watan? Qalu la ya rasulullah, suka ce babu kan ya manzan Allah. Qala sai manzan Allah ya ce ma tudaruna fi ru'yatillahi tabaraka wa ta'ala yawmal qiyama, ba abin da zai cutar da ku, ma'ana ba abin da zai tare ku daga ganin Allah a ranar kiyama, illa kama tudaruna fi ru'yati hadihima, hatta idza lam yabqa illa man kana ya abudullaha ta'ala min barrin wa fajir, har kowa dai zai watse, mana hadisin dai yadda muka karanta ɗazun, kowa zai watse, masu bautan itace sun tafi, masu bautan shanu sun bi shanu, masu bautan wannan waya lahira ake wannan duka. To shikenan bayan sun watse sun tafi, sai ya rage waɗanda suke bautan Allah, mutanen kirkin ciki da mutanen banzan ciki, amma dai Allah suka bauta ma. To atahum rabbul alamin subhanahu wata'ala, sai ubangijin talikai subhanahu wata'ala ya zo musu fi adina suratin min allati ra'awhu fiha, a sura kaskantacce, mana a suran da ya ta kasa suran da suka ganshi a ciki. Ya gani ya ma kasa suran Adamun kenan, ko a maciji zai fito wannan karon ba mu sani ba. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, subhanahu wa ta'ala an dalik, subhanahu wa ta'ala an dalik. Wai, to, an ce dai a suran Adamu yake shi Allah, to yanzu kuma zai fito ma musulmai a ranar lahira a suran da ta kasa wannan. Ƙala sai manzo Allah ya ce, sai Allah, don ya fito musu a suran da ya kasa wancan kaskantaccen sura. Oh Allah, oh Allah. Ƙala, wai sai Allah ya ce, fama tantaziruna tatba'u kullu ummatin ma kanat ta'budu, me ku kuke jira bayan ga duka al'umma sun bi abin da suka bauta ma a duniya, ku me kuke yi a nan? Shi ma Allah bai san wanda suka bauta mishi bane wa'annan. Yana faɗa me yasa ba su bi sauran mutane ba, suka kowa ya je bauta, ya bi abin da ya bauta ma. To shikenan dai Allah yana faɗa da su ko ce me yasa ba ku je kun bi abin da kuka bauta ma ba? Ƙalu sai su ce, to mu kenan ko musulmai, sai musulmai su ce, ya rabbana, ya kai ubangijinmu, farakanan nasa fi duniya, mun rabu da mutane a duniya, afkara ma kunna ilaihim, tare da muna da bukatansu amma muka kyale su saboda ba su bauta maka ba, walam nusahibuhum, kuma ba mu yi abota da su ba saboda su ba su bauta maka ba, wani abu daban suka bauta ma. Fa ya ƙulu, sai Allah ya ce, ana rabbukum, ni ne ubangijinku. Fa ya ƙuluna, sai su ce, na'uzu billahi minka, muna neman tsarin Allah gabarinka. Kun gani shi ƙarya, in ka zo ƙarya, in dai ƙaryan zai ɗan miƙe da tsawo kaɗan, to kafin ka gama ƙaryan sai ka ƙaryata kanka. Ku duba, da aka ce wai da Allah ya fito, a Buhari Muslim ko yanzu a Muslim, da Allah ya fito, sai fito a suran da ya kasa suran da suka san shi da shi, kuma sai kama faɗa da su, me yasa ku ba ku je kun bi abin da kuka bauta ma a duniya ba, kuka zo nan kuka tsaya. Ƙalu, sai musulman nan da ke filin ƙiyama sai suka ce, ko da ke kar mu manta fa an ce ba wanda zai magana da shi sai annabawa, yanzu annabawa ne fa. Ƙalu suka ce, ya rabbana, ya kai ubangijinmu, farakanan nasa fi duniya,
ba su kira Allah Ubangijinmu ba? Ya Rabbana, ya kai Ubangijinmu, kaga daga nan sun san Allah kenan, sun san Allah ne, har sun kira shi ya kai Allahnmu. Farakana nasa fi duniya, mun rabu da mutane a duniya, kaza, kaza, kaza. To, ba mu yi abota da su ba, saboda ba kai suka bauta ma, ba wani abu daban suka bauta ma. Bayan sun gama gaya ma Allah cewa kai ne Allah, kai muka bi, mu ba mu bi abin da wa'incan suka bi ba. Kuma sai faya ƙulu sai Allah ya ce musu, ana rabbukum, ni ne Ubangijinku, gashi da farko sun ce ya rabbana fa sun kira shi ya rabbana, ya Ubangijinmu, kuma sai Allah ya ce ana rabbukum, ni ne Ubangijinku, faya ƙulu na sai su ce na'uzu billahi minka, muna neman tsarin Allah ga barinka, la nushriku billahi shay'a, mu ba mu shirka ba mu haɗa Allah da kowa, marrataini aw salasa, za su gaya ma Allah haka so biyu ko so uku. To, hatta inna ba'dahum la yakadu an yanqaliba, har wasu ma su yi kaman su wuce abin su kawai su kyalle Allah, ba su yadda shi ne Allah ba, kuma gashi sun kira shi Allah tun da farko. Kuma yace ni ne Allah, suka ce ƙarya kake yi, muna ma neman tsarin Allah ga barinka. Wannan karatun ya dace da mai hankali da tunani? Ku dubi irin maganganun da ake jingina ma annabi, ko kai ordinary person za ka yi magana irin wannan? Ka kalle shi ka ce, ya Ubangiji na, kuma sai ce, ni ne Ubangijinka, kashe ƙarya kake yi. A to me yasa ka kira shi Ubangijinka da farko, kuma an ce annabawa ne suka yi haka? Don an ce ba wanda zai magana da Allah sai annabawa. Yanzu annabawan ne za su yi haka? Hadda manzo Allah fa a cikinsu. Subhana rabbi, subhanallah. Subhanahu wa ta'ala an dalik. Kenan sai su ce na'uzu billahi minka, suna neman tsari ga barin Allah. Kun ga wannan kawai makirci ne irin na Yahudawa, makirci ne irin na waɗannan malamai da suka ɗauko tarbiyyan Yahudawa suka kawo mana cikin littafanmu. Yanda ake a'udhu billahi minash shaitanir rajim shine wai a lahira za gaya ma Allah haka, kuma wai annabawa ne za su gaya mishi haka, annabawa. To wai su ba su shirka, don haka suna ma Allah a'udhu billahi so biyu ko so uku, Allah yana kallon su, har ma wasu su ce kai bari ma mu wuce kawai mu kyale wannan, ba shi ne Allahnmu ba, kuma gashi sun kira shi Allah. Da shi kenan in ya ga za su gudu su bar shi shi Allah, in ya ga za su tafi su bar shi, ko faya ƙulu sai Allah ya ce, hal bai na kuma bai na hu ayatun fatarifu na hu biha, akwai shaida da za ku iya gane Allahn da shi, in ji shi Allahn da suka ƙin, kuma sun yarda da farko shi ne Allahnsu, kuma yayi sun zo kuma suna neman tsari da shi. Da barin shi kai, akwai alama da za ku iya gane Ubangijin naku da shi, faya ƙulu na na'am sai su ce, akwai, faya ka shifu an saƙin kenan sai ya kware ƙwaurinsa, wannan ƙwaurin dai, sai ya kwashe ƙwaurinsa, fala ya buka man kana yasjudu lillahi min tilqa'i nafsihi illa azinallahu lahu bis sujudi. Babu wanda zai zamanto yana bautan Allah ne don yarda, mana ya da kansa ya yarda, ba munafinci ba riya ba sumu'a ba, to Allah zai masa izinin ya yi sujjada. Wala ya buka man kana yasjudu abin nan abin nan wannan riya na sumu'a da riya, illa ja'alallahu zarahu tabaqatan wahidatan kama arada an yasjuda kharra ala kafahu. In yaje sujada wanda ba don Allah yake sujada a duniya ba, in yaje sujada sai ya yi dungure a kan shi, mana in yaje zai sujada kawai sai ya ji ya murgine ta baya ya buga ƙeya a ƙasa. To duka dai a kiyama summa yarfa'una ru'usahum, sannan su daga kansu, wa qad tahawwala fi suratihi allati ra'awhu. To a lokacin da ya kwashe ƙwaurin sannan sai kowa ya yi sujada.
to in suka yi sujada kafin su ɗago daga sujada sai juya ya koma suran shi da suka san shi da shi, ina jin zai koma sura irin na annabi Adamu kuma kenan ba sura irin na mutum sai su gan shi. To, wala mara faƙala sai ce, ana rabbukum sai ce, ni ne Ubangijinku, fa ya ƙuluna, an ta rabbuna sai su ce, kai ne Ubangijinmu, suma ya dribul jisra ala jahannama sannan sai ya buga siraɗi kenan, a buga gada siraɗi akan jahannama. Wannan ba sifan Allah ba ne, wannan ba shi ne Allahu Rabbul Alamina ba, wannan Allah ne da ake kawa a cikin su Bible da kuma aƙida na wa'yansu masu bautan dodanni, masu bautan wasu abubuwa da ba Allah ba, amma mu namu Allah ba haka yake ba wallahi. To, shi kenan har yanzu dai a cikin Muslim yanzu kitabul birri wassilati wal adabi babu nahi an darbil wajihi, babin hana bugun fiska, mana in ka zo wato an hana mari karka mari fiskan mutum, babin ne a sayi Muslim, kitabul birri wassila wal adabi babi na annahyo an darbil wajihi. Ban kawo lamban hadisi saboda lambobin suna sabawa wani lokaci, amma dai kitab ɗaya ne, babi ma ɗaya ne, je kawai ka duba kitabul birri wasila wal adab, ka duba babu nahyi an darbil wajihi, duk ɗaya ne ko ina bai sabawa wannan. To shikenan haddasana Nasr ibn Ali al-Jahdami حدثني أبي حدثنا المثنى حول سند وحدثني محمد بن حاتم حدثنا عبد الرحمن بن مهدي عن المثنى ابن سعيد عن قتادة عن أبي أيوب عن أبي هريرة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وآله an ce manzalla ya ce, muna cikin sahih Muslim har yanzu, an ce manzalla ya ce وفي حديث ابن حاتم عن النبي صلى الله عليه وسلم an ce manzalla ya ce ƙala ko ya ce idza qatala ahadukum akahu, idan ɗayanku ya zo zai faɗa da ɗan uwansa, ma'ana kai mutum in ka zo faɗa da ɗan uwanka falyajtani bil wajha, ya nisanci fiskan mutumin, fa inna Allah khalaqa Adama ala suratihi, saboda Allah ya halicci Adamu ne akan suran shi Allah, da haka in kan mari fiskan mutum kaman ka mari Allah ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Oh Allah, wayo Allah. Yanzu malamai saboda Allah wannan karatun ya dace a bar shi haka, kar a nuna ba daidai ba ne. In kuma ba daidai ba ne, menene ingancin wayannan littafan? Har yanzu sahihai ne? Kun yarda haka Allah yake? Allah ya sawaka. To, sai mu tsallake ko? Mu duba wa'yansu, da wannan kuma a duba a cikin masnad Ahmad, baƙi masnad mukthirina, masnad Abi Huraira radiyallahu anhu, ku duba masnad na Imamu Ahmad ibn Hanbali, masnad na Abu Huraira radiyallahu anhu, shi za a duba masnad Ahmad ibn Hanbali a inda ya kawo masnad na Abu Huraira. حدثنا سليمان بن داود الهاشمي أخبرنا إبراهيم بن سعد حدثنا ابن شهاب عن عطاء ابن يزيد عن أبي هريرة قال أبي وأبو كامل قال to wai baban shi da baban Abu Kamil da baban Kamil sun ce ko kuma ƙala ya ce
حدثنا إبراهيم بن سعد عن ابن شهاب حدثنا عطاء بن يزيد عن أبي هريرة an karɓo daga Abu Huraira annan nasa cewa mutane ƙaloli Rasulullah sallallahu alaihi na sahabbai an ce sahabbai sun ce ma manzon Allah sallallahu alaihi ya Rasulallah ya kai manzon Allah hannara rabbana azza wa jalla yawmal qiyama za mu ga ubangijinmu mai girma da ɗaukaka ranar ƙiyama faƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hal tudaruna fil qamari lailatul badri wancan karatun da akwai abin da ke hana ku ganin farin wata na cikakken wata qalu la ya rasulullah qala fa hal tudaruna fi shamsi laysa dunaha sahabun qalu la qala fa innakum tarawnahu kazalika sai manzo Allah ya ce masahabbansa za ku ga Allah kamar yadda kuke kallon rana da wata haka za ku kalle shi ya jima'u Allahu nasa yawmal qiyama fa yuqalu Allah zai tara mutane ranar kiyama sai a ce man kana ya abudu shay'an fale yatba'uhu fa yatba'u man ya abudu shamsa wa yatba'u man ya abudu al-qamara wa yatba'u man ya'budu tawagita at-tawagit kowa dai zai bi abin da yake bauta ma wata baka hazil ummatu fiha shafi'uha aw munafiquha sai ya saura wannan al'umma su za su tsaya masu cetonta ko munafukanta qala abu kamil yace shakka ibrahim wanda ya rawaito hadisin yayi shakka ko ya ce shafi'uha ko munafiquha to fa yatihimullahu azza wa jalla fi suratin gairi suratihi allati yarifuna sai Allah ya zo musu a suran da basu san shi da shi ba fa yaqulu sai ce ana rabbukum ni ne ubangijinku fa yaquluna sai su ce na'udzu billahi minka muna neman tsarin Allah gabarinka hadha makanuna hatta yatiya na rabbuna mu dai muna nan annan har ubangijinmu ya zo mana fa idza jaa rabbuna arafnahu in ubangijinmu ya zo sai in ubangijinmu ya zo za mu gane shi fayatihimullahu azza wa jalla fi suratihi allati ya'rifuna sai ubangiji ya zo musu a suran da suka sani fa yaqulu ana rabbukum sai ce ni ne ubangijinku fa yaquluna anta rabbuna sai su ce kai ne ubangijinmu fayattabi'unahu sai su bi Allah sai ya kwashe su su wuce shikenan ya wuce gaba su biyo shi to kun ga wannan kuma an dan samu sabani ko ba jayayya da ya fito ne a suran da suka san shi da shi kuma yace ni ne ubangijinku suka ce kai ne ubangijinmu kawai sai ya kwashe su suka wuce can kuma an ce sun ce ƙarya yake yi ba shine ubangijin ba aka yi ta rigima dai sai da ya buɗe ƙwabri ya buɗe musu ƙwabrin shi to yanzu mu ƙyale Ahmad yanzu bari mu nemo Tirmizi sunanu Tirmizi a duba sunanu Tirmizi tafsirul Qur'an babun wa min surati wan najmi shi za a duba cikin Tirmizi sunanu Tirmizi tafsirul Qur'an babun wa min surati wan najmi annan za a duba haddasana Muhammad ibn Amr ibn Tabahan ibn Safwan al-Basri al-Thaqafi haddasana Yahya ibn Kasir al-Anbari Abu Ghassan haddasana Salama ibn Ja'far عن الحكم بن أبان عن إكرمة عن ابن عباس قال تنزل ابن عباس نكو akace ya ce ra'a Muhammadun rabbahu shikenan Ibn Abbas ya ce ra'a Muhammadun rabbahu Muhammadu ya ga ubangijinsa qultu sai na ce to
Ikrima kenan ko Ibnu Abbas da yake ba da labari cewa Muhammadu ya ga Ubangijinsa. Kultu sai na ce, Alaisallahu ya ƙulu, ba Allah yana cewa ba, la tudrikuhul absaru wa huwa yudrikul absara, ba gannan da ke riskan Allah, Allah ke riskan dukkan gannai. Ƙala sai Ibn Abbas ya ce, wai haka, zaka idza tajalla bi nurihi alladhi huwa nuruhu, wannan ana nufin idan Allah ya yi tajalli a haskensa, idan ya yi tajalli a cikin haskensa wanda shi ne asalin haskensa. Wa ƙala urihi marrataini sai ce ai an nuna ma manzalla Allah har sau biyu. Ƙala Abu Isa, to gashi nan dai. To, manzalla sallallahu Alaihi wasallama a lokacin da ya je Isra'i da Mi'iraji, akwai rigiman ya ga Allah a'a bai ga Allah ba a Isra'i da Mi'iraji. Mun taɓa bayanin, na taɓa karatu akan Isra'i da Mi'iraji da irin ganin da manzon Allah ya yi ma Allah, sallallahu Alaihi wasallam. Allah ya yi tajalli ne a Siratul Muntaha, ya yi magana da manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam, ba ya je ya kalle shi ba ne a wata sura tashi. Balle ya gan shi a suran Adamu. Ba wai Allah ya fito ba ne a wata sura haka ya zo ya tsaya ga Allah ga annabi a wata sura da annabi ya siffanta mana Allah. Da zai ce Allah ga yanda kan shi yake, ga yanda hannun shi yake, ga yanda bakin shi yake, in ya zo magana ga yanda yake. Da ya siffanta mana shi, amma ba ya ga Allah ba ne a cikin wata sura, a tajalli ne. Allah ya yi asiratul muntaha na haske suka yi magana da annabi sallallahu Alaihi wasallam, kamar yadda ya yi tajalli ma annabi Musa a jikin bishiya suka yi magana da annabi Musa. Ana rabbuka fakala na alaika innaka bil wadil muqaddas tuwa, yace ni ne ubangijinka, amma tajalli yayi masa tajalli. To shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tajalli Allah yayi masa asiratul muntaha can ƙurewa magaryan tuƙewa, Allah ya yi magana da shi. To yanzu sai mu dawo mu dubi Ƙurtabi ko? Ƙurtabi aljami'u li ahkamil Qur'ani tafsiru suratu Tin, qauluhu ta'ala laqad khalaqnal insana fi ahsani takwim. Wannan tafsirin za a duba a Kurtabi, mana fassaran wannan sura da ya yi a wattin, sannan a duba fassaran inda Allah ke cewa laqad khalaqnal insana fi ahsani takwim, haƙiƙa mun halicci mutum a cikin mafi kyawun tsayuwa. To a nan ne a cikin abin nan tafsirin Tabari, Kurtabi kai, a tafsirin Ƙurtabi. Ya ce, wawaka albayanu bi ƙaulihi, inna Allah kalaka Adama ala suratihi, cewa Allah ya halicci Adamu a surarsa, ya'ani ala sifatihi, ana nufin ya halicci annabi Adamu a siffansa shi Allah. Manana suratihi suransa ana nufin siffansa, yanda kaga Adamu haka Allah yake. Allati qaddamna zikraha, wato ya halicci Adamu ne a siffansa, siffofinsa da siffansa da muka gabatar muku. Wa fi riwayatin, kuma ya zo a wata riwaya ala suratin Rahmani, ma'ana Allah ya halicci Adamu ne akan suran Ar-Rahman, ma'ana Allah. To sai abin ma ya damu wasu malamai, sai ce wa min aina takunu lirrahmani suratun mutashakhisa, wai to aina ne za a saman ma Allah sura irin na mutum. To Ƙurtabi ya fasara, ya kuma yi ƙoƙari ya faɗi abin da ake nufi. Allah ya halicci Adamu ne a suransa shi Allah, sai abin ya yi mishi girma yana so ya ɗan farfasa.
sai ce ya'ani ana nufin ala sifatihi, Allah ya halicci Adamu ne akan siffofinsa shi Allah, ma'ana yanda siffan Adamu yake haka siffan Allah yake, kaga yanda siffan ka yake kai ma haka siffan Allah yake, don an halicce ka ne kai ma a suran Adamu. Shi yasa ma aka ce annabi ya ce karka mari fiskan mutum saboda fiskan Allah ne. To, ma'ana a suran fiskan Allah kenan. To shine yanzu sai ce a wata riwaya kuma an ce Allah ya halicci Adamu a suran Ar-Rahman, a suran Allah. Sai ce to wa min aina takunu lirrahmani suratun mutashahhisa. Yaya za a yi Allah ya zama yana da sura irin na mutum? Sai ce falam yabqa illa an takuna ma'ani. Ce kai ba abin da ya saura dai sai dai a ce kawai dai ma'anoni ne dai. Maimakon ya karyata, ya ga manyan na haka suke, su ba su iya karyatawa, ko an zagi Allah ba su iya karyatawa, saboda suna ganin girman wanda ya kawo hadisin. Amma ya za yi wanda ya kawo hadisi ya fi Allah girma, ya za yi wanda ya kawo hadisi ya fi annabi girma, hadisi ya ci mutuncin annabi, amma a kasa ƙaryata hadisin a koma kewaye-kewaye saboda wani babba ne ya kawo hadisin, sai kuma a kasa ganin girman shi annabi ya fi na babban da ya kawo hadisin. A'a, saboda babba ne ya kawo hadisin sai a bar hadisin a haka. Yanzu ka duba, Allah aka ci ma mutunci a wannan hadisi, Allah aka ci ma mutunci, suran Allah suran Adamu. Ta ma ka gani shi Ƙurtubi ya ɗan yi ƙoƙari tun da sauran ba su yi wannan yunƙurin ba, ko su shuru suka yi. Shi abin ya girma ya ce, to, siffa da an halici Adamu ne akan siffofin Allah, yadda kaga siffan Adamu haka siffan Allah yake. Ya ce, kamar yadda bayani ya gabata gare ku, ya ce, a wata riwaya an ce suran Ar-Rahman, suran Allah. Sai ce to wa min aina takunu lirrahmani suratun mutashahhisa, ta ina shi cewa wa min aina, daga ina ne takunu lirrahmani suratun mutashahhisa, ubangijin rahama ya samu sura na mutum. Kun ga ya nuna ba zai yiwu ba a ce Allah yana da suransa suran Adamu, suran mutum. Shine Ƙurtubi yanzu maimakon ya ce hadisin nan ƙarya ne ba zai iya ba, amma dai ya yi ƙoƙari gaskiya, don ya jefo mana in mutum na da hankali ya yi maka tambaya, wa min aina takunu lirrahmani suratun mutashahhisa, ta ina ne Allah ya samu sura irin na mutum? Sai ce falam yabqa illa an takuna ma'ani, ya ce ba abin da ya rage dai sai dai a ce ma'anoni ne, kawai ya sallami magana. Wayo Allah. To, bari mu rufe da wannan malamin ko, bari mu rufe da Al-Muttaqal Hindi, Kanzul Ummal, a duba a cikin Kanzul Ummal na Al-Muttaqal Hindi, juzi na 1, a shafi na 226. To, lamban hadisi bari in kawo hadisi na 1139, amma dai a duba juz'i na 1 shafi na 226, hadisi na 1139, ya ce inna Allah ta'ala la yanamu, ya ce Allah mai girma da ɗaukaka baya bacci, wala yanbaghi lahu an yanama, kuma bai ma kamatuwa ga Allah, bai kamata ba a ce Allah ya yi bacci. Ya hafizul qista wa yurfa'u ilaihi amalul laili qabla amalin nahari wa amalun nahari qabla amalin laili hijabuhun nur. To ana kai aikin bayi na dare kafin na yini haka dai. To yace hijabuhun nur, hijabin Allah haske ne,
law kashafaha la aharaqat subhatu wajhihi mantaha ilaihi basaruhu. Yace hijabin Allah haske ne, da Allah zai yaye wannan hijabin, ya kwashe wannan hijabin da abin nan tsarkin zatin Allah, da saboda tsananin haske na zatin Allah, wajuhu ko mu ce zatin Allah, mana da tsananin hasken fiskan Allah ya ƙona duk abin da ganin Allah ya kai, mana duk inda ganin Allah zai kai, to duk abin da kenan zai ƙone. To ina ne ganin Allah bai kai ba? Kenan ba abin da zai saura, sama za ta ƙone, ƙasa za ta ƙone, kowa zai ƙone. To amma ga shi an ce kun gan shi, kun gane shi ta ƙwauri. Karatun dai ga shi kwan gaba kwan baya, a yi gaba a yi baya, a yi gaba a yi baya, ya mutane za su fahimci Allah, ya za ya fahimci manzan Allah da irin waɗannan karatuttuka. Malamai kuma sun ce abin da aka gani a littafan nan fa a bar shi haka, ba wanda ya isa ya gane gyara ne, wai don magabata sun fi mu hankali. To yanzu wannan hankali ne yadda ake siffanta Allah nan? To shi kenan, shi ma ya kawo ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza qatala ahadukum falyattaqil wajha, idan ɗayan ku yazo fada ya kiyayi fiska, fa inna Allah azza wa jalla khalaqa adama ala surati wajhihi, domin Allah ya halicci Adamu ne akan suran fiskansa, yanda kaga fiskan Adamu haka fiskan Allah yake, kaga kai ma yanda fiskan ka yake haka fiskan Allah yake kenan a wayannan karatuttukan. An Abu Huraira ya ruwaito haka. To ya kawo a hadisi na 1141 kenan, sai a hadisi na 1142 iza qatala ahadukum falyajtani bil wajha, in dayan ku zai zo fada ya nisanci fiska, fa inna Allah ta'ala khalaqa adama ala suratihi, don Allah ya halicci Adamu ne akan suransa. Abu Huraira. To sannan a hadisi na 1143 idza qatala ahadukum falyajtanil wajha fa inna suratal insani ala surati wajhir rahmani, la ilaha illallah. Yace wai annabi ya ce, inje Abu Huraira, an Abi Huraira, wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa ali ya ce idan ɗayan ku ya zo faɗa ya nisanci fiskan abokin faɗansa, fa inna suratal insani ala surati wajhir rahmani, saboda suran mutum, fa inna suratal insani, domin suran mutum kaga kowa kenan, shi yasa nake kawo misali da cewa yanda suran ka yake haka suran Allah yake shi ma a wannan karatu. To gashi annan amma bayyana hakan, wai manzo Allah ya ce fa inna suratal insani ala surati wajhir rahman, suran mutum, kowa ma duk wani mutum, suran fiskan ubangijin rahama ne. Oh Allah. Sannan a hadisi na 1145 idza daraba ahadukum falyashtani bil wajha, idan ɗayanku ya zo bugu to ya nisanci fiska, wala ya ƙul, kuma kar ya ce qabbaha Allah wajhaka wa wajha man ashbaha wajhika, kuma kada ka ce Allah ya tsine ma fiskanka da fiskan wanda ya kama da kai. Kada mutum ya kuskure ya faɗi haka, kar ka kuskura ka gaya ma ɗan uwanka mutum Allah ya tsine ma fiskanka da fiskan wanda ya yi kama da fiskanka. Kar ka kuskura ka faɗi haka, saboda fa inna Allah azza wa jalla khalaqa Adama ala suratihi, saboda Allah ya halicci Adamu ne akan suransa. Saboda in ka ce Allah ya tsine ma fiskanka da fiskan wanda ya kama da kai, to ai Allah ya yi kama da shi. Ka gani ka zagi Allah. Oh, Allah akbar. Yanzu Allah ne zai kama da mutum. Ha, Allah ya sawaka. Hadisi na 1146
idza daraba ahadukum falyashtani bil wajha fa inna suratal insani ala suratir rahmani, shi ma daga Abu Huraira. 1148 la tuqabbihul wajha, kar ku zagi fiska. Kaga kar ka zagi fiskan wani, ka kalli mutum ka ce ka gan shi mummuna kawai, kaga idon shi kaza, kaga bakin shi kaza, kar ka kuskura kai haka. Fa inna Allah khalaqa Adama ala suratihi, saboda Allah ya halicci Adamu ne a kan suransa shi Allah. Da kan ka zagi bakin mutum, ko ka zagi hancin mutum, ko ka zagi idon mutum, ko wani abu na mutum, to Allah ka zaga, don yanda ka gan shi na haka Allah yake. Wannan dai ba shi ne nawa Allah ba gaskiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To, wa fi lafzin a wani lafazi ma Allah suratul Rahman. Kenan Ibn Umar, daga Ibn Umar, wannan Abdullahi Ibn Umar. To, hadisi na 1149, la tukabbihul wajha fa inna ibna adama ala suratir rahman. To ga karatun, la tukabbihul wajha, kar ku kuskura ku zage fiskan wani, fa inna ibna adama, saboda duk dan adam kowane ne shi, ko fir'auna ne shi, in dai dan adam ne ala suratir rahmani, akan suran ubangijin rahama yake aka halice shi. Yanda ka gan shi haka Allah yake. Ya subhanallah, shi ma an Ibn Umar. To, hadisi na 1150, la yaqulanna ahadukum li akhihi qabbaha Allah wajhaka wa wajha man ashbaha wajhika fa inna Allah azza wa jalla khalaqa adama ala suratihi. Wannan yayi kama da wancan na baya, wannan ma an Abi Huraira. To, wannan dai bari mun kyale ku haka, karatun da yawa. To, amma wannan ba shine suran Allah ba ƙaramin kafirci ba ne da shirka ka jingina suran Allah da suran mutum, ka ce yanda fiskan wani yake, ko kafiri ne yana wucewa tun da dai ɗan adam ne, sai ka ce kaga fiskan mai wuce wannan, to haka fiskan Allah ma, ba bambanci. Kaga wannan ba ƙaramin cin mutunci ba ne ga Allah, kuma wannan ya nuna gaba ɗaya ba a san Allah ba. Wannan ya nuna ba a san Allah ba. Shi yasa na karanto muku bayanin da manzo Allah ya a game da Allah. Allah ba haka yake ba a suranta shi. Babu zuciyar da ma take iya kamo yanda suran Allah yake. Kuma ya manzo Allah zai gaya mutane cewa ga Allah yanda yake, a suran dan Adam ne, suran mutum ne. In kaga fiskan mutum to haka fiskan Allah yake. Sannan ya zo ya gaya mana kuma cewa ba wanda ya san yanda suran Allah yake. Ba zai yiwu ba manzo Allah ya faɗi wannan kuma ya zo ya faɗi wancan, ba zai yiwu ba. Don haka Allah baka iya suranta shi, baka siffanta shi. To wannan shine takaitaccen bayani. Za mu ci gaba a zama na gaba insha Allahu ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.